da wannan ina gaya muku duk wani wanda ya san akwai asiri an masa asiri ko yana da al'ayin a jikinsa duk sanda watan sha'aban yayi ya dage da addu'a har ramadan ya kama domin duk daukacin aljani da suke mu'amala da al'ayin da sauran aljani da suke mu'amala da matsafa suna sabanta alƙawali tsakaninsu da bokaye ne a watan sha'aban kowane asiri in akwai a jikin mutum a watan sha'aban yana ƙarfi sukan ninka shi ko ka yi cewa ne yasa suka zabi watan sha'aban saboda a ramadan ana ɗaura muggan aljani manyan shedanu da suke tura yaran aikinsu akwai wani aljani da yake damu wani bawan Allah a wannan watan ramadan da ya gabata watan sha'aban ya kusa sai na ce masa daga yanzu kullum ka karanta suratul baqara da safe da kuma da yamma to yanzu bayan ramadan din nan sai uban aljanun wanda yake shi yake wakilta aljanu a tare da shi dan shi har yakan zo ma yayi magana da shi yana ji sai yake ce masa mun yi mamakin yanda ka iya yin ibada a cikin watan ramadan ma'ana su har sun ɗauke shi ya zama nasu don haka su da suke ɗaɗɗaure ba su iya yin komai kamar a mace ba su da lafiya a watan ramadan shi da ya ibada wai suna mamakin yayin ibada domin a iya tunaninsu ya zama kamar yadda suke a ɗaure ba sa iya yin komai ma'ana duk wani asiri da ake yi wa mutum dama ce a gare shi ya warware ta tas bi iznillah a watan ramadan saboda abin da aka riga aka yi maka ɗin a watan ramadan ne ya tsaya cak bai sabantuwa aljanin kuma da ya tura abin ko yake zaune da abin a jikinka baya iya taɓaka komai ina fata an gane shi yasa ramadan fursatun zahabiyyatun lil musabin to sukan jaddada irin wannan a watan sha'ban sai su ninka asiri ne in asiri sammu ne su ninka shi su ninka idan suka ninka shi to ka in baka addu'a baka ibada kamin ramadan ya kare da ba su ninka shi ba sai asirin ya warware to amma da suka ninka shi sai kai ibada in baka yi shi yadda ya kare ya kamata ba ramadan na karewa abinda suka sabanta shi din ya kusa warwarewa ana shiga shawwal sai su dawo da karfin su sannan agreement ake yi dama tsakanin matsafa da aljani wanda wani aljanin ana yin agreement ne da shi zuwa lokacin da yake da ƙarfin sa asiri a jikin mutum to idan watan ramadan ya zo baya iya yi to agreement ɗinsa ya ƙare kenan to watakila in ya tafi wannan bokan ba zai sake ganinsa ba har abada don haka asirin da ya sa a jikinka ya tafi shi ba zai iya sabanta shi ba sai dai in a abinci ka ci ko a abin sha ka sha ko takawa kai ko wanka da shi kai ko shaƙa kai ko ƙona shi aka yi a yi yadda za a fitar da na jikinka amma wani wanda yake aljani ke wakilta da shi ya riga ya warware to in aljanin ya tafi sakamakon ramadan watakila bokan da ya aika shi ko mayan da ya aika shi ko mai yadda ta aika shi ba za ta sake ganinsa ba to don kada ya tafi ba za ta sake ganinsa ba sai a sake sabon alkawali a watan sha'aban wannan magana za ka ji kamar almara ce amma ka shiga duniyar abin za ka gane ka yi bincike ka karanta za ka gane ka mu'amalanci waɗanda suka yi fama da wayannan matsalolin za ka gane